cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa ƙungiyar Boko Haram ta kai wa sojoji hari a jihar Borno. Biki Badiri Burede, bikin shahararren mawaƙin nan na ci gaba da ɗaukar ɗumi a kafofin sada zumunta. Mai ɗaki dai shi ya san inda yake yi masa yoyo. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya nunku fiye da kowane lokaci. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na duniya makwantar rikici na wannan rana. Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare da ku. Sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na duniya makwantar rikici wanda Hassana Sulaiman Batazi take gabatarwa. Sai ku kalmashe kafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar kunshin labaran da muka kunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin Najeriya na nuna cewa mayakan Boko Haram sun kai wa sojoji hari a sansaninsu da ke Marte a jihar Borno, inda ake zargin sun kashe wasu sojoji da ba iya ƙididdige adadinsu ba har zuwa yanzu, sannan suka yi awon gaba da wasu. Bayanan sun ƙara da cewa mayakan sun kai harin ne akan sansanin sojin bataliyar 153 da tsakar dare a wayewar garin ranar Litinin. 'Yan Boko Haram ɗin sun kai harin ne akan babur riƙe da makamai, inda suka lallaɓa sansanin sojojin da misalin karfe 3 na dare, kamar yadda bayanai suka nuna. Wasu daga sojojin sansanin sun tserewa zuwa babban birnin sansanin soji da ke 24 a Brigade da ke Dikwa da ke kusa da su, inda suka haɗu suka sake shiri, sannan suka koma suka sake kwace sansanin nasu tare da fatattakar 'yan Boko Haram ɗin. To Allah ya kyauta. Shagalin bikin mawaƙin Dauda Kahutu Rara da amaryarsa Aisha Umaira na ci gaba da jan hankali, inda ake ci gaba da tattaunawa a kan bikin a kafofin sada zumunta, musamman bayan shagalin cin abincin dare na bikin da aka yi a jiya a jihar Kano. Abubuwan da suka ɗauki hankali sun haɗa da adon da amarya da ango suka sha, kwalliyar da aka yi ta a zauren walimar da kuma manyan baƙin da suka halarci ɗaurin aure da kuma walima. Bikin dai biki ne da aka yi na ƙasaita, musamman ganin yadda mawaƙin Rara ke jan zaransa a wannan lokaci, har ma wasu ke kwatanta shi da shahararrun mawaƙan ƙasar Hausa waɗanda suka gabata, sanadiyar baje kolin basirar da yake yi a cikin waƙoƙinsa. Ba wannan ne karan farko da jaruman masana'antar Kannywood suka yi shagalin biki na ƙasaita ba, wanda ke ɗaukar hankalin jama'a, sai dai kuma nasu ya sha bamban. A ranar Juma'ar 25 ga watan Afrilun shekarar 2025 ne aka ɗaura auren Dauda Kahutu Rara da amaryarsa Aisha Ahmad, wadda aka fi sani da Aisha Humaira, a garin Maiduguri da ke jihar Borno. An daɗe dai ana raɗe-raɗin cewa akwai soyayya tsakanin ma'auratan biyu, amma a duk lokacin da aka tambaye su sai su ce aiki ne kawai ya haɗa su. A shekarar da ta gabata ne mawaƙi Rara ya yi waƙar Aisha, wadda a ciki ya baza kalmomin soyayya har ake ta cewa ita yake yi wa. Amma a shekarar da ta gabata mawaƙin ya rera waƙar Aisha, wadda a ciki ya baza kalaman soyayya har ake yi ta cewa da ita yake yi. Amma sai aka yi amfani da waƙar a wani fim ɗin jarumar mai suna A Cikin Biyu, wanda Ali Nuhu ya ɗau nauyi, wanda Ali Nuhu ya hau. Dauda Kahutu Rara fitaccen mawaƙi ne da ya daɗe yana jan zaransa, musamman a waƙoƙin siyasa. Kafin daga baya ya fara rikidewa zuwa kafofin soyayya da wayar da kan mutane. Masoyansa dai na yi masa kallon mawaƙin da ya fi tashe a wannan zamani, musamman ganin yadda waƙoƙinsa suke jan hankalin mutane a duk lokacin da ya fitar da sabuwa. Daga cikin waɗanda suka halarci ɗaurin auren akwai jigajigan 'yan siyasa irin su tsohon gwamnan jihar Katsina wato Aminu Bello Masari, da mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya Sanata Barau Jibrin Maliya, da dai sauransu. To sai dai al'umma da dama na ganin dacewar auren nasu tare da yi musu fatan alheri. Ai dama ƙwarya ta bi ƙwarya, idan ta hau akushi kuwa to ayi wani batun. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fiye da kowane lokaci a cikin shekara 10 da ta gabata, sakamakon wasu muhimman gyare-gyare da gwamnatin ta aiwatar. Sai dai kuma Bankin Duniyan ya yi gargaɗi cewa
Hauhawar farashin kayayyaki na ci gaba da addabar miliyoyin 'yan ƙasar. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da Bankin Duniyar ya fitar wa manema labarai, inda ya bayyana cewa ƙarfin tattalin arzikin Najeriya na cikin gida ya ƙaru da kashi 4.6 cikin 100 a zangon ƙarshe na shekarar 2024. Bankin Duniyar ya bayyana cewa ya kai jimillar ci gaban tattalin arziki na shekarar zuwa kashi 3.4 cikin 100, mafi girma tun a shekarar 2024. Mafi girma tun a shekarar 2014 baya ga farfadowar da aka samu daga lokacin annobar corona. Rahoton ya danganta wannan ci gaba ne ga ci gaban da ake samu a ɓangaren man fetur da kuma iskar gas da kuma ƙaruwar zuba jari da bunƙasar fasahar zamani da harkar kuɗi. Sai dai kuma za a iya kiran hakan da ci gaban mai haƙar rijiya, domin duk da wannan ci gaba, ɓangarorin noma ya ci gaba da tafiyar hawainiya, inda ya ƙaru da kashi 1.2 cikin 100 kacal a shekarar 2024. Bankin ya ƙara da cewa wannan ƙarancin ci gaban ya samo asali ne daga rashin tsaro a yankin tsakiyar ƙasar da aka fi a noma, da kuma hauhawar farashin kayayyakin noma kamar taki da man fetur. Waɗannan ƙalubalen suna tasiri kai tsaye ga samar da abinci da kuma hauhawar farashin kayan masarufi, wanda hakan ke ƙara matsin rayuwa ga miliyoyin 'yan Najeriya. Bankin Duniya ya yaba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu saboda ɗaukar matakan gyaran tattalin arziki tun bayan hawansa mulki a watan Mayun shekarar 2023. Daga cikin waɗannan gyare-gyare har da cire tallafin man fetur da ƙoƙarin farfaɗo da darajar Naira. Sai kuma rahoton ya ce waɗannan matakan sun haifar da matsin rayuwa ga al'umma da dama, musamman talakawa. To Allah ya kyauta, shi dai mai ɗaci shi ya san inda yake yi masa zuba. Shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Saudiya a ziyararsa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya, inda tuni ya sauka a Riyadh a jirgin Air Force One. Tuni shugaban na Amurka ya yi zaman farko da yariman Saudiya, Mohammed bin Salman, kafin su shiga wani zaman sirri. Trump zai gana da Mohammed bin Salman a filin jirgin sama na Sarki Khalid da ke Riyadh, a kusa da hotunan wasu daga cikin mambobin iyalan sarauta na Saudiya. Sakataren harkokin waje Marco Rubio shi ma zai kasance a cikin taron. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Batazi nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.